Sakon da Alhaji ya ce na baka shine. Ya ce ya gaji da zuwanka gidan nan. Kai kullun sai dai ka zo a baka, ba za ka je ka nemi na kanka ba. Yanzu Hajiya, a dukiyar da Allah ya bawa yaya ba zai iya ɗaukan wani abu ijibanta al'amari na ya rufa min asiri ba? Bukata da na zo da shi ba fa bukata ce a karan kaina ba ta in ci wani abu ko in sha wani abu. Bukata ce fa ta karatu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sani! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasin me